annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku kiyaye duniya, fattaqud dunya wattaqun nisa. Allah yace wala taghurrannakum alhayatud dunya. Wani bawan Allah da ya mutu mawadaci ne, wallahi muna gun jana'izar kafin a zo a yi sallah, wannan motocin daukan gawan suka tsaya. Wallahi doktor, wannan motan da aka dauke shi ko aikin gonansa ba za a je da ita. Allah wallahi ma ko aikin gonansa ba za a je da wannan pick-up din. Shikenan aka dauki gawan aka sa, duk manyan abokan sannan kowa yana cikin motar sa, wa'annan yaran anguwa su suka cika pick-up din aka tafi da shi. Ko mutum ɗaya cikin abokansa ba wanda ya shiga motar da aka ɗauke shi, kowa da motarsa. Ka je makabarta shi kenan, abin da ya rage su kawo muku shinkafa mai 'ya'yanka. Wani in ya tafi ya tafi kenan, da kuma da ka samu ko abinci tare suke ci a cikin gida. Yanzu yaran ya da su rayu ba ruwas. Kar ka yadda kama duniya wannan shigan, kar ka mata wannan shigan. Kana yi haka ne. Allah ya ce alhakumut takathur, tara dukiya, alfahari, ayi kaza. Allah ya ce ya shagaltar da ku hatta zo tuttumul maqabir. Allah ya ce sai ga ku a makabarta. Allah ya ce kun kai ziyara. Allah ya ce kun ziyarci makabarta. Haka ne. Karka yadda. Wallahi malam, rayuwa tana cike da darussa masu yawa ga mai hankali. Shi yasa wurare da yake ji Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ce ba masu faɗa kowa su wa'azu. Allah ce sai masu hankali. Ka yi tsamka kalla, wata ran ka ɗauki matsayin darasi makan, ka ɗauki asamin makanka anguwanku ka zauna. Iya abin da ka sani ka yi ƙoƙarin tuna wadda ka san a anguwan sun mutu, ka dinga lissafo su. Baban wani ya rasu, baban su wani ya rasu, maman su wani ta rasu, wan su wani ya rasu. Za ka yi ta ganin ayoyi. Kai nawa ka ba ma Allah da ya barka? To dama ce. Annabi ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, wadda yafi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu istidada, yafi kuma tanadin abin da zai biyo bayan mutuwa. Ka shagalta da wannan. Duk abin da zaka yi a rayuwar duniya, in Allah ya halatta maka, ka je ka yi kayanka, amma ka fifita wannan. Zai kai ka zuwa ga tsoron Allah, sai ka ji Allah na cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. يا أيها الناس الله يتي ياكو متاني بامو بكينا الله يتي اتقوا ربكم كجي tsoron ubangijinku. Kun ji abin da Allah ya ba? Ya ayyuhan nasu ya ku mutane ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku. Sai ya ce wakshaw yawman, kuma ku ji tsoron wani ini. Allah wani ini ne? Yace la yajzi walidun an waladi. Ini ne da mahaifi bai iya taimaka ma abin da ya haifa da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, shi ma abin da haka aka haifan dan bai isa ya taimaka ma mahaifinsa da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta rude ku, kar ku bari ta rude ku. Kayi ma duniya lissafi da kyau, kayi mata lissafi da kyau a nafi, ka bibiyi ayoyin Allah kai ta dabburin su. Idan yau aka ce a garin nan kana da gidaje guda 50 duka naka ne, duka gidajen nan suna ne naka, yadda ka ga dan haya ya fita wallahi kai ma haka da ka fita ka bar gida, ba ku da bambanci. Wannan gidankan da kake gani ko ki wallahi ba za ka tafi da shi, gida dai gidanka ne, amma inda ka gan shi a ginan nan wallahi haka za ka haƙura ka bar shi abun da ka bar shi.
duk ka dinga wannan lissafi. Ina za ka je da gidaje? Babu. Kana da gidaje guda 20-30 baka da kyakkyawan masallaci guda ɗaya. Shi masallaci naka ne. Zai dinga binka. Ko hutawa aka yi ba sallah ba, wani ya huta a masallacin za a baka lada. Ka tafi da kayanka, za a je araba gadon masallaci ne? Ka tsira da na bakinka. To ka sayi gidanka ka saya, in kana son gidajenka ka saya, amma dai kar ya hana ka kuma wancan tattali. Duk motocin nan da ka gansu, duk motocin da suke kofar gidanka a kori kura da akai ka, za a dauke ka a Prado a kai ka makabarta ne? Prado ta zama na hajiya. Prado ta zama na hajiya. Prado ta zama na hajiya. Za a kai ka makabarta da Prado ne? Wannan dai a kori kuran ita ce. Haka ne. To Allah ya ce fala tagurrannakum alhayatud dunya. Kar ku bar rayuwar duniya ta rude ku. Wala yagurrannakum billahi algarur. Kar ku bar mai rudi ya rude ku shedan ya raba ku da ubangijinku. Yana daga cikin abinda ke tabbatar da tsoron Allah a zuciyar mutum shine azumi. Wannan azumi da muke na Ramadan Allah ya ce ya farlanta mana shine don mu zama masu tsoron Allah. So bayan na Ramadan ka dage da yin azumin muka da nafila yana sa tsoron Allah a zuciyar mutum. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا يا قوة أن سكي إيماني دا الله كتب عليكم الصيام الله يتمم وجبتر دا أزمي أكنكو كما كتب على الذين من قبلكم كما يد مك وجبتر دا شي أكن وأن سكي غباتي. Me yasa Allah ka dora mana azumi ce la'allakum tattaqun don ku zama masu takawa, don ku zama masu tsoron Allah. Yana daga cikin abinda ke kai mutum zuwa ga tsoron Allah shine adalci wa bayan. Duk kiyayyarka da mutum karka jefe shi da abinda ba gaskiya. Duk kiyayyarka da mutum karka boye alkhairinsa. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah ku zan tsayayyu akan al'amarin Allah. Shuhada'a bil qisti, kuna masu ba da shaida da adalci. Allah sai ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar sa'insa da yake tsakaninku da wasu ya hana ku musu adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar haushin waɗansu da kuke ji ya hana ku musu adalci. Allah ya ce idilu, ku yi musu adalci. Huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kai kusa da tsoron Allah. Ba za ka taba zama mai tsoron Allah ba sai in za ka iya ma mutane adalci. Kar don kana jin haushin mutum ko baka tare da shi wannan ya sa in za ka yi magana a kansa ba za ka iya adalci. La ilaha illallah. Wannan sai ka samu 'yan siyasanmu da ba san addini ba. Idan yana APC ba zai iya ma dan PDP adalci. Duk alkhairin dan PDP ba zai iya faɗa ba. In kuma ya ga alkhairin to sai ya zo da abin da zai soki alkhairin. Idan demokradiyya ta halatta haka Allah ya haramta. In demokradiyya ta halatta Allah ya haramta. Idan ɗan PDP ya ga aikin alkhairin ɗan APC ba sai iya faɗa. Inda zai yi alkhairin da duk ya yi sai ya san ta ina ya soka, amma ba zai iya fitowa ya faɗi alkhairinsa ba, amma kullum zai fito ya faɗi sharri a kansa. Wadda yake tuna kwanciyar kabari baya wannan siyasa. Shi Allah a Ƙur'ani ya ce ko ubanka ne in yayi ba daidai ba daidai ba ne.
ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Allah yace ya ku waɗanda suka yi imani da Allah ku zamtsayayyu daram wajen yin adalci shuhada lillah, kuna masu ba da shaida don Allah, kuna masu jawabi don Allah, walau ala anfusikum. Allah ce ko rigimar za ta dawo kanku ne, wani abu ake neman bayani na gaskiya, ake neman shaida ta gaskiya, in ka faɗi gaskiyar za a rutsa da kai. Allah ya ce ka dube ni don Allah ka faɗi gaskiya. Allahu akbar. Musulmi wanda ya san Allah yake tsoron Allah zai irin wannan siyasa. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina bil qisti, ku zamtsayayyu daram wajen yin adalci tsakanin bayin Allah, shuhada lillahi, kuna masu ba da shaida don Allah, walau ala anfusikum, ko akan ku ne. Allah sai ya ce awil walidaini wal aqrabin, ko akan iyayenku ne, uwa da uba, ko akan yan uwa na jini. Yau wani bayani ake so a yi. Idan